Turkash wasu bayin Allah da ke batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kafar sada zumunta har wani rikici ya soma tsakanin 'yan ɗariƙa da kuma 'yan izala. Zancen dai sai yawo yake a social media. Haka kwanakin baya an yi wani ɗan iskan takadari wanda ya laƙaba wa kansa da suna wai shi ɗan jahannama. Shi ma dai ya fito social media ya ƙaraci zage-zagensa. To shi har da cewa ma wai shi rahamar Allah ma baya buƙatar ta, shi ne yake faɗin haka da bakinsa wa iyazu billahi. Kuma a koda yaushe yakan fitowa social media yana yin bidiyoyi, amma dai mutane sun yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin sun samo inda yake, domin ganin sun kama shi, amma kash sai dai abin ya ci tira. Mu dai namu shine sai dai kawai mu ce Allah iya kallonsa a duk inda yake, kuma shi ya san yadda zai yi da shi domin shi ya halicce sa. Sannan akwai mutanen da suke ɗaukan wasu musulman masu ƙarancin addini domin biyan su kuɗaɗe domin su yi bidiyoyi irin na ɓatanci. Shi ma ɗan jahannaman dai zargin da muke yi a kansa kenan. Sai dai mu ce wa'annan mutane Allah ya tona asirinsu amin. Haka zalika shi ma ɗan jahannaman nan mutane suna cewa idan har ya sake ya shigo hannu sai an yi masa kisa mafi muni, wanda ko da kura ko kare ba za su kula da namansa ba. Dama Hausawa dai suna cewa duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa, kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Mu dai fatanmu shine Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin. Abin da muka faɗa na daidai mu dai Allah ya ka ba mu lada a kansa. Haka kuma abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana akan kurakuran da muka yi baki ɗaya. Kar ku manta ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu domin kawo muku ci gaban yadda aka karke da wa'annan bayin Allah. Ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa domin kawo ci gaban wannan abu da yake faruwa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya samu dace, amin. Turkash wasu